masu sauraron barkanku da zuwa wani shirin komai nisan jifa kuma ni ce mai gabatarwa nada kuma kamar yadda aka saba dai ba ni kadai bace muna nan tare da Said don mu gabatar muku da shirin kamar yadda aka saba barkanku masu sauraro ni ne Said kuma ina matukar farin cikin sake haduwa tare da ku a cikin shirin namu na komai nisan jifa haka ne masu sauraro muna godiya da ku ba mu lokacin ku don mu hira tare da ku kuma ba za mu taba mantawa da wannan lokacin ba to yau za mu tattauna wata tambaya da muka saba kawo muku game da tazarar haihuwa kuma ya shafi magana tsakanin mu ma'aurata ne game da wannan al'amarin eh kuwa muna son mu yi magana ne akan dalilin da tattauna tsakanin mai gida da matarsa akan yadda za su bada tazara tsakanin haihuwan yaran su ke da amfani ka san masu sauraro suna da abubuwa da yawa da za su ce lokacin da kwararren mu ya shigo wannan shirin to saboda haka sai in ce za ku dakata lokacin da yayi sai ku kira shi a waya kai tsaye saboda haka ku jira ku yi hira tare da kwararren namu bayan ni da Said mu wuce an jima wannan haka yake nada kuma mai sauraro idan har wani dalili ya hana ka samun shiga cikin shirin namu a lokacin da ya kamata to kana iya aiko da tambaya ko kuma ra'ayinka ko kuma labari a shafin mu na Facebook mai suna Get It Together NG haka yake duk jumla daya ce babu tazara a tsakanin kalmomin kuma muna fata mu ji daga gare ku Said me kake gani yake sawa ma'aurata ba sa tattauna irin iyali da suke son su samu tun daga farko ne to nada kin san ba kowa ne yake fadin ra'ayinsa ba fa kamar yadda kike yi kuma kin san wasu ƴan uwan mu maza sun dauki batun haihuwa na mata ne kadai to amma ai duk abin da ya shafi rike yara daukan nauyin cikin zuwa haihuwa zuwa tabbatar da tarbiyya da kuma samun ingantaccen rayuwa aikin mutum biyu ne ko ba haka ba wannan haka ne saboda haka ya kamata ma'aurata su iya zama su tattauna yadda za su bada tazara tsakanin yaran su su yi shiri don iyalin su wannan haka yake to na daki tuna lokacin da muka fara tattaunawa mana ai ke kikan fadi komai ne kuma a hankali muka fara har muka saba eh to Said na tuna masu sauraro da ina da matukar jin nauyi yin bayani akan irin wannan al'amari ina ganin to sai muka fara dai da magana ne akan menene burin mu akan iyali a hankali har muka zo maganan tazarar haihuwa tsakanin mu eh haka ne kuma idan kika tuna bayan mun gama tattaunawa akan makarantar da yaran mu za su je shi ya taimaka mana muka tsaida shawara kan tazarar haihuwa na iyalin mu eh kuma a kowane lokaci suna iya tattauna suna son su sake samun wata haihuwan bayan haihuwan da suka samu musamman idan yaran sun fara daga sun fara girma da irin makarantar kwanan da za su ke son su zaba wa yaran su tafi kamar yanda babban yaran mu Ibro yanzu haka yake makarantar kwana ka gane ai to nada wai kina so ki gaya min wani abu ne babu komai gaskiya sai dai lokaci ya zo ne na wasan kwaikwayon mu a makon da ya gabata idan masu sauraro ba su manta ba kun ji cewa ana iya yankewa Ibrahim kafa sakamakon hatsarin mota nan da aka samu kuma mun ji labarin Tanko da Gimbiya soyayyar da ke tasowa tsakanin su bari mu ji abin da zai faru nan gaba ku kasance tare da mu komai nisan jifa kasa zai fado shiri mai ilman Musa har ka dawo daga Lagos din? Ha, yayi Ibrahim me ya faru? Ba cikin wannan halin na tafi na banka ba. Dan uwa kyale ni kawai, wallahi duk na gaji. Amma Ibrahim kafin in tafi, ai naga kaman maganin gargajiya na aiki domin ka ba haka ko? Kwana ɗaya bayan tafiyarka, wani maruru ya fito min. An ce wai wata ƙwayar cuta ce ta shigo cikin karayar, shike sa ni wannan rashin lafiya haka. Eh, mamu ta ce min wai jikin naka yayi tsanani ƙware, amma ban yi tunani ya kai haka ba gaskiya. Da gaske ne cewa ana batun yanke kafar. Gaskiya ne Musa, sun ce idan har ba a yanke kafan ba, to wannan abun zai iya kaiwa ga ajali na. Allah sauke, amma dai wasa kake yi ko Ibrahim? To me zai faru da kai idan har aka yanke maka kafa eh? Ban sani ba tukunna Musa, ni dai abin da na sani kawai anan likitoci sun ce matukar ba a yanke wannan kafar ba, ba makawa sai na mutu. A gaskiya kana da gaskiya, amma dan Allah ka daina batun mutuwa haka, kamar da mutuwa kamar wasa. Musa, ba fa wasa nake yi ba. To Mama ta kirawo ni ne daga Lagos saboda tana son yi maka magana. Kai mun magana akan me? Ibrahim ku kwantar da hankalinka. Ka dan sai da ina take. Ba ta son jin cewa za a yanke maka kafa. Ta ce wai mai gyaran kare zai iya yin wani abu game da kafar da kuma ciwon wai kuma. Musa, lalle yanzu na tabbatar da baka da hankali. Kana zaton zan sake komawa wurin mutumin nan da ya nemi jefa na cikin wannan hali ne?
amma yayin Ibrahim kai la'akari daga bana me zai kasance da kai idan kafa ɗaya kawai ta rage maka to sai in yarda in mutu kenan kamar kaza saboda kai da inna ba kwa so in zama mai kafa ɗaya to Musa bari in gaya ma bana son a yanke min kafa haka zalika kuma ni bana son in mutu amma dole a ci a kuma fita ai kila ma san mu ne bayan kai ka san cewa ba fa kowa ne a nan garin yake son jin dadin ka ko ci gaban ka ba mutum kuma jima na Musa abinda kawai nake bukata a gare ka shine ka karfafa min gwiwa ba wannan maganganun da kake ta kawo min marasa dadin ji ba yayi Ibrahim kamar dai wannan batun baya damun ka ba oho to me kake so in yi kenan Musa ko ka kake so in tai koko so kake in dinga magiya gami da cewa ba zan iya daukan dawainiyan kaina ba dan kawai ina da kafa daya koko so kake dai in dinga ga yawa mutane cewa yanzu ban da kokwabo gashi kuma na kusa zama gurgu haka kake so shikenan yaya ai ba kai kade bane abun ya shafa ai ni ma abun ya shafe ni kada ka tada hankalinka game da dawainiyan gidan nan yanzu abin da ya fi cancanta yanzu shine ka maida hankalinka akan samun lafiyarka Musa nagode ni ma abin da nake ta kokarin yi kenan yanzu ina son in maida hankali akan ganin cewa na warke tukunna da kuma yanda zan zama miji na kware wa Jamila wato wai ina batun yarinya nan da kake na bada aure tana ina lafiyar ta kalau dai ko tana Abuja me take yi a can ai kamata yi a ce tana tare da kai a wannan lokacin a'a Musa ba fa haka bane ka san can ta kai din kunan bikin ta ina ga ta je can ta matsa matelan ne dan yayi kokari ya gama kana ganin hakan yafi zama da kai muhimmanci kenan a cikin irin wannan halin da kake ciki ai bata san ma cewa abin yayi tsami haka ba kuma ma ni bana son labarin ya kai wurin ta idan har kuwa labarin ta ji gaskiya abin nan zai dame ta kuma bazan so haka ba ka kira ta kafin ayi maka tiyatar ai ya kamata a ce tana nan bazan taba shiga tiyata ba tare da na sanar da Bilkisu ba sam don Allah kada ka gaya mata bana son ta damu kanta ne ina ganin zai fi sauki a ce ta samu labarin nan ne bayan da na fito daga tiyata to yaya in hakan kake gani amma dai ka yi hakuri duk Allah ka daidai san daidai Musa gaskiya dai ban taba shiga tsaka mai wuya kamar haka ba ban san ya rayuwa za ta kasance da ni ba Gimbiya kenan. Na ga da gaskiyake cewa kina son balangon naman rago. Bibi yadda ke ta kacalcala namar kai ba ma abin da kika dan rage. Tanko, ai laifinka ne. Na ga ya maka bana wasa da balango, musamman ma da naman rago, amma ka iyar da ta. Tanko, me yasa kake dariya? Tanko, na ga kana mu wani irin kallo ne. Ina jin dadin hirar da muke yi ne kawai. Gimbiya kin san na sha wuya kafin in fahimce ki. Da gaske? Da gaske mana, ke da kika san komai. Tanko nagode. Gaskiya Gimbiya baki da biye-biye, duk da cewa gidanku na masu hali ne. Baki da girman kai sam. Nagode Tanko. Ni ke da godiya ba ma dole in gode ba da kika bari muka haɗu yau. Na san cewa a matsayinki na mai aiki a sakatariya da kuma yadda ke taimakawa yaki wajen kula da ƴaƴanta, ba za ki dinga samun lokaci ba. Ba komai. Ni na fi samun lokaci ma ranakun da ba ranan aiki ba, amma kai na ga kafiya sauran da ake aiki. Ai bana samun lokaci a ranakun da ba aiki, domin ina makarantar koyon computer kowace Asabar da Lahadi. Na mance ma ban faɗa miki ba. Haba, Tanko, da gaske kake? Gaskiya, ina koyon computer programming. Ina so in zama ɗaya daga cikin waɗanda suke rubuta shirin yadda computer zai yi aiki da wayar hannu. Wow! Lallai kana da ilimi sosai. Ni ban iya kwamfuta ba fa. Haba, kada ki damu, zan koya miki. Ai ilimin kimiyya ne zai ci nan gaba. Buri na shine in samu office da ma'aikata a kowace jiha. Ayya, Tanko, na san zaka cimma burinka a rayuwa. Saboda me? Kana da kwazo da hazaka sosai musamman wurin neman na kai. Ke kuma fa Malama Gimbiya, menene burinki? To, yanzu dai aiki na ma'aikatar ilimi ya ishe ni. Ina koyan abubuwa da yawa, amma dai ina da ra'ayin siyasa. Ina son in bada gudunmawa ta ci gaba a jahar nan. Wow, amma hakan na da kyau Gimbiya. Haka kake gani? Ban taba gaya ma wani ba fa. To, nagode fa da kika faɗa min. Ina ganin hakan yana da kyau. Kuma na san hakan zai yi kyau. Na dau alƙawari zan ƙara miki ƙarfin gwiwa idan lokacin yayi. Dan Allah Tanko. Kai, amma na ji daɗi. Mana,
aikin haɗa gimbiya ga kyau, ga hankali, ga kuma ilimi. Ai na yi sa'an haɗuwa da ke. Kar ka manta Tanko, kai ne fa sirrin. Musa, mai gida, wai me kake yi haka ne har yanzu? Ka san ko karfe nawa ne? Ba wata damuwa Bilkisu, ba komai. Je ki kwanta ki cigaba da baccin ki kawai. Haba mai gida, yanzu fa kusan karfe 4 ne na dare. Me ya matsala? Me ya hana ka barci? Gaskiya Bilki, ba wata matsala fa. Na ga miki lafiya lau. Ba mun yi alƙawarin za mu rinka ga yawo junan mu gaskiya bane? Mai gida, kana cikin wata damuwa mana. Gashi abin ya dame ka har ya nuna a jikinka. Ibrahim ne fa. Abun mamaki ne fa cewar wai ya shiga cikin irin wannan halin a daidai lokacin da yake cikin samu. Ayya, gaskiyanka abun ba daɗi sam idan ma aka yi la'akari da lokacin da abun ya faru, kamar duk kokarin shi da dagewan shi ya tashi a banza. Bilki, yau na ganshi amma fa abun ya fi karfin sa. Abun ya dame shi, za a yanke kafar tashi, wai kuma kin san hakan zai zama ƙarshen burin sa dan kwalla kenan. To, kaga ya kamata mu karfafa masa gwiwa ta kowace hanya kenan mai gida. Ya fa sha taimaka mana a baya. Hakika, ai na riga na gaya masa da cewar ba sai ya damu da komai ba, zan tabbata cewa ni dinnan ban kyale shi ba. Yayi kyau. Musa, ina ganin ma yanzu lokaci ne da zamu biya shi wahalhalu da taimako irin na kuɗi da ya rinka yi mana su a can baya. To Bilkisu, na san ba wai yayi bane ai dan mu biya shi. Na sani, amma zamu iya biyan masa kuɗin tiyatar ko kuma mu saya masa keken guragu bayan an gama tiyatar. Bilkisu, hakan zai. Menene? Na sani ka riga kai kasafi akan kuɗinka, musamman ma da kake kokarin faɗaɗa sana'ar nan taka. Amma fa ka san mai gida wannan dan uwanka ne fa. Bilki, gaskiya ita ce ba za mu iya baiwa Ibrahim kuɗi ko mu saya masa wani abu ba. Ba ni da kuɗi fa. Mai gida, ba ka da kuɗi? Me kake nufi? Ba ka ce harkan na gara muku ba da abokanka na sana'a a Lagos? Eh mana, ai mun sake sa kuɗaɗen a cikin harka, ai kuma akwai ma sauran basussuka da ake bi na wanda ya kamata a ce na biya. Wasu basussuka kuma? Mai gida, ba ka bar zama a Lagos ba? Me ke faruwa ne mai gida? Bilkisu, ba na son ki dinga damuwa ne a cikin damuwa nake sosai. Damuwa ta yi yawa har wani ji nake kamar in yi hauka. Ba komai, komai zai wuce mai gida. Zo ka kwanta. Mai gida, kada ka bar damuwan nan ya ja maka rashin lafiya fa. Za mu samu mafita ai. Ana koya mana sana'o'i a Islamiyarmu. Haba? Ina koyan ɗinki, kila zan soma ɗinki domin in dinga ɗan taimaka maka. Na gode matata, ai ba zai daɗe ba ai, ya ki masoyiyata. Musa, dan Allah ka ɗan ƙyale ni. Bilkisu, wai me yasa? Kin san dai ina cikin damuwa, ai kuma kina yin haka. Ba haka ba ne, yanzu ai tsakiyar wata ce, kai dai ka san lokaci ne da ba za mu bari mu sake samun wani cikin ba. To menene idan har kin sake samun juna biyu? Bilkisu, menene matsalar? Mai gida, kada ka manta cewa ɗan yaron nan naka na ƙarshe yana da shekara ɗaya ne kawai. Ai yayi kusa a sake samun mai wani ɗan kuma? Kuma me? Da Allah. To, mai gida, yanzu fa ka gama gaya min kana cikin damuwa ta rashin kuɗi. Kaga ai ba lokaci ne da ya kamata a sake ƙara wata damuwar ba, domin rashin kuɗin zai ƙaru. Wato kina nufin kin yanke hukunci na akan ki ko Bilkisu, wai da kanki ma kike shawarar lokacin da yadda zaki haifa mana yara, ko ba haka bane? Mai gida, ba haka bane fa. Amma dai Bilkisu, kin yi babban kuskure. Ai ya kamata a ce ina da haƙƙin faɗa yadda za mu haifi yaronmu. Ya kamata a ce kin daraja ni game da hakan. Mai gida, dan Allah kada ka yi fushi. Ni dai burina shine rayuwa mai inganci ma iyalinmu, kuma na san kai ma zaka so hakan. To, ka tuna fa mai gida, kai ne fa kace mun yi kokarin baiwa yaranmu kulawa yanda ya kamata. Kai ne fa kace kana son yaran nan su je makarantar da kake so mai kyau, kuma kana son mu yi kokarin tabbatar da biyan bukatunsu. To, gaskiya naji, kina da gaskiya. Ya kamata mu maida hankali akan yaran nan namu guda uku yanzu. Naji. Kayi hakuri mai gida, ka dan yi hakuri dan Allah, ka dan bani kwanaki ka dan. Bilki, ni fa bana son haka fa. Da nake zama a Lagos ai ba haka kike yi ba. Ibrahim. Ibrahim. Kai, ya salam, me zan gani? Wayo Allah na. Wayo Allah na.
yo me haka me zan gani menene me haka me ke faruwa Jamila me yasa kike ta ihu haka Ibrahim ka bari sai yake maka kafa ko wayo me haka Ibrahim wayo Allah na Jamila dan Allah ki kwantar da hankalinki ai ba komai dole ne yasa aka yanke min kafar domin ko in ba a yanke kafan nan ba ai sai dai a dauki gawa na amma Ibrahim me amfanin rayuwarka a yanzu eh me zai faru da kai yanzu da kafa ɗaya gare ka yanzu Jamila ya kamata ki san cewa yanke wannan shawaran bai zo min da sauki ba fa ka dai gani ai ya faru nayi ta maka magana akan faruwa haka ina ta gaya maka kada ka dinga rabar da kudaden ka gashi yanzu baka da kafa ɗaya kuma baka da kuɗi Jamila masoyiyata ki kwantar da hankalinki ai ba ƙarshen rayuwata bane dan Allah masoyiyata ai ya kamata ki gode ma Allah ko tunda ina raye kuma gashi ma ai muna tare Ibrahim ni ban ga ta yadda komai zai yi daidai ba duk burin mu da sake-saken mu ya tafi iska kai na sani Jamila abinda nake ta tunani kenan cikin ƴan kwanakin nan ai ba yadda za a yi hakan ya dame ki fiye da ni yanzu Jamila wallahi na gaji ina buƙatar ki da ki daure yanzu kuma ki dinga bani ƙwarin gwiwa domin yanzu ina son in ga wani abu ne ya kamata in yi ma rayuwana Jamila ba wani babban abu bane ba fa ya canza zamu iya yin auren mu kamar yadda muka tsara kuma da ikon Allah zan tabbatar da na kula da ƴaƴan mu kuma in sauke miki haƙƙin aurenki ko da kafa ko ba kafa insha Allah ai Ibrahim komai ya canja fa ai ba wani maganar kamar yadda muka tsara Ibrahim ki dai dan yi tawakkali ko kadan ne masoyiyata ina son ki fa kuma in dai akwai soyayya babu abin da ba za mu iya yi ba matukar muna tare to a tuna idan kuna son samun ƙarin bayani akan tsarin tazarar haihuwa za ku iya ziyartar ƙaramin asibiti mafi kusa da ku mai shedan childbirth spacing available here za ku ganshi da ke dauke da kalolin shudi ruwan kwai da kuma ruwan goro ku biyo ma shafin mu na Facebook anan za ku iya yin tambayoyinku to fa albarkacin bakinku har ma ku bada labarin rayuwanku duk dai a shafin mu na sada zumunta na Facebook kuma addressin mu shine get it together ng a ci gaba da get it together mu hada kai tare dan samar da tazarar haihuwa ko kun gane mun gani mun gane